Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yanda ake ɗinka rigar Ka'aba. Ka'aba ɗakin Allah mafi tsarki ga wurin musulmai, kuma tun ƙarnoni masu yawa ne musulmai suke kallon rigar Ka'aba a matsayin wani abu da ake girmamawa, wanda kuma yake da girma da ɗaukaka a gurinsu. Amma shin kun taɓa tambayar kanku yanda ake samar da wannan riga mai albarka? Ta yaya ake mayar da zare zuwa wannan kyakkyawar riga kuma ake rufe Ka'aba da shi? Kuma wani irin aiki ake yi bayan wannan babbar hidima da ake gudanarwa? A yau da ikon Allah za mu shiga da ku cikin wata sabuwar duniyan da mutane ƙalilan ne suke samu damar gani da kuma sanin halin da ake ciki, domin gano yadda ake ɗinka wannan riga da saƙa shi tun daga farkon mataki har zuwa lokacin da za a ɗaura shi a kan Ka'aba domin ya bayar da ma'ana. Tafiya ce doguwa wacce take farawa tun daga nan. Ana samar da zaren siliki mai daraja da inganci, sannan a rina shi da baƙin launi, wanda daga nan ne kuma ake fara samar da tushe domin ɗinka wannan riga na Ka'aba mai girma. Bayan haka, ana saƙa wannan zare na siliki da za a mai da shi ya zamo yadi, wannan kuma yadi na musamman ne, wanda wannan yadin ne da shi ne ake ɗinka rigar da ake kira kiswa. Siliki wani nau'i ne na zare mai laushi, santsi da ƙyalli, wanda ake samar da shi daga ƙwaron siliki, wanda aka fi sani da silkworm. Tun shekaru aru-aru, siliki ya kasance ɗaya daga cikin kayayyakin da suka fi tsada da daraja a duniya, saboda ingancinsa da kuma kyawunsa. Masaƙar kiswa, ƙwararrun ma'aikata da masu fasaha suna aiki tuƙuru tsawon watanni domin shirya wannan babbar riga mai daraja. Aikin yana haɗawa da fasahar zamani da kuma ƙwarewar hannu da aka gada tun kaka da kakanni. Aiki ne da yake wucewa da matakai mabambanta, sai dai ɗaya daga cikin manyan matakai waɗanda suka fi jawo hankali shine yadda ake rubuta ayoyin Alƙur'ani mai girma a jikin kiswa. Masana suna amfani da zaren zinare da azurfa wajen ɗinka ayoyin Alƙur'ani mai girma da kalmar shahada da sauran rubuce-rubuce masu tsarki da ake rubutawa a jikin wannan riga. Wannan aikin yana buƙatar haƙuri, ƙwarewa da kulawa ta musamman saboda girma da martaban wannan abu da ake gudanarwa. Bayan kammala saƙawa da kuma ɗinka wannan riga, ana haɗa dukkan sassaninsa domin ya zamo cikakkiyar kiswa. Daga nan ne kuma masana suke sake dubawa da bincike na dalla-dalla domin tabbatar da cewa babu wata matsala ko kuskure kafin a kammala wannan aiki. Mataki na gaba kuwa shine matakin da ake shirya kiswa domin tarban wani babbar rana da kuma jirarsa, wato lokacin da za a sauya rigar Ka'aba a sanya sabuwa. Wannan rana kuwa ita ce ranar 1 ga watan Muharram na sabuwar shekarar Musulunci, wato bayan hijira. Ana ɗaukar wannan ɗinkakken tufafi cikin wani yanayi na girmamawa zuwa masallacin harami domin a sauya wannan riga. Wannan wani aiki ne da ya haɗa da tarihi, fasaha da ibada da kuma hidima ga ɗaya daga cikin mafi muhimmanci da tsarkin wurare da Allah Subhanahu wa ta'ala ya samar domin bauta masa. Wannan shine yadda ake saƙa wannan riga na Ka'aba. Tafiya mai ɗauke da ban mamaki tun daga zaren siliki har zuwa ga ɗinka wannan riga mai daraja a kowace shekara, kuma wuri ne wanda yake musulmai a duk duniya suke girmamawa kuma suke tsumayen wannan rana domin gabatar da wannan aiki mai cike da wato tsarki da kuma daraja. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي
ابتهالي شاهد لي بافتقاري. يا إلهي ومليكي أنت تعلم كيف حالي، وبما قد حل قلبي من همومي واشتغالي، فتداركني بلطف منك يا مولى الموالي. يا كريم الوجه عني قبل أن يفنى اصطباري. الله الله الله، ما لنا مولى سوى الله. كلما ناديت يا رب قال يا عبدي أنا الله. حاجة في النفس يا رب فاقضها يا خير قاضي. North Clock Takuchi.